saboda da abin da ka sani a'a da kai da kana lafiya ya gida ya alhamdulillah ya jama'a sai wato dama abin da ya kani zancen maganar asabe ne matar wajena shine na zo na yi biko a yi haƙuri da abin da ya faru baya dai ya faru to kamar inda ka ba da hakuri abin da in wuce to mu ma muna baka hakuri abin da yake nan ifa da nan gaba kai hakuri me ya faru kuma asaba yanzu ta dade da aure kuma watakila ko awo ne ta fara zuwa aure kuma bare kuwa amma ba kyauta min ba wala ba kyauta ba baka kyauta kanka ba dai ni fa sakin nan da nayi da wasa nayi ko a wala du kana da hankali kuwa ina ganin ka kamar mai hankali ashe ma hukaci ne kai ka taba ganin ana wasa da shari'a ne au kuma saboda ina auren yar uwarka fitsaranci za ka yi min nema fitsaras ka kiyaye ni wallahi zan ma rashin mutunci a kakka ga magana mana girma ta kai ko haifa ta kai ban nuna min yatsa na nuna ban nuna min yatsa nema fitsaras ni ka kayar ko ka da ni ka kayar Allah ya san tsakanin da kai mara mutunci kuma sai ka gani wallahi sai ka gani sha kun ci amana ta kuma amana ya tashi ku fitsararre mara mutunci ha kaga dan zamani daga zuwa biko sha kin ida ma tun da naga tumbin nan na san na haramun ne wallahi na haramun ne yake fuska kamar an wada biri ta wada